To a nan ɓangaren kuma za ku ji kamin da Douane suka yi na ƙarshen wannan shekarar. Za ku ji irin namijin ƙoƙarin da ministan tsaro na ƙasa yake yi, wato General Tumba. Wato a labaranmu na yau za ku ji irin namijin ƙoƙarin da ministan tsaro na ƙasa yake yi, wato General Tumba, a yayin da ya kai ziyara a babban ofishi 'yan sanda na ƙasa wanda ake kira da suna DJPN, a yayin da suka shigar da shi a ɗakin da ake control ɗin dukkanin kyamarorin da aka kakkafa a babban birnin Niamey na Nijar domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya, wanda ake kira da CCTV kyamara. Wato a inda ya tabbatar da cewa su ma suna nan tsaye-tsayen daka. DJPN a yau da safe domin gani da yadda ayyukan nasu ke gudana. Da isarsa a ma'aikata, minista ya samu kyakkyawan tarbe daga babban daraktar ma'aikatar, inda ya masa jagora zuwa cikin ma'aikatar inda suka soma da ganawa tsakaninsu. Sannan ɗakin da ke kumshe da kamara ta sa ido akan abin da ke faruwa ko abin da ke gudana a cikin garin Yamai da kewaye. Sannan ya shiga wurin cibiyoyin na'urorin inda babban daraktar ma'aikatar ya kwatanta mishi dalla-dalla yadda ayyukan ke gudana. Kuma ya amfani da wannan damar domin miƙa gaisuwarsa ga shugaban kasa General Darmi Abdurrahman Tani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zan bisa kokarin da suka yi na kawo musu sabbin kayayyakin aiki, kuma ya faɗa masa duk matsalolin da suke fuskanta. Minista ya saurare su da kunnen basira, sannan ya musu alkawali zai isa da sakon nasu a kunnen da ya kamata. Minista Muhammad Tumba ya ce sun zo ne domin su jinjina musu kuma su ga hanyoyin da za su bi tare domin inganta ayyukan nasu, su canza miyo sosai domin ƙara ma juna sani, saboda aikin da suke yana da muhimmanci sosai musamman ma a sha'anin tsaron ƙasa. Ya ce kuma za a ƙara ɗaukan wasu sabbin polisai, sannan ya ce za a gina musu kuma wasu sabbin ma'aikatu. Wato a nan gurin kiran da zan yi dangane da 'yan ƙasa mazauna babban birnin Niamey da kuma ko'ina a faɗin Nijar shine ku sani wannan CCTV kyamaran da ake sawa ba za ta tabbatar da tsaro 100% ba, wato sai 'yan ƙasa sun ba da haɗin kai, domin akwai lungu-lungu da saƙo inda babu CCTV kyamara, to maɓarnaci ta nan ma yana iya shigowa ya kitsa ɓarnaci ta yadda sai ta girmama sannan za a iya ganewa. Amma a sa idon 'yan ƙasa na gari duk abin da suka gani ko kuma wani bakon mutum ko bakon al'amari ya shigo a ƙasa, za su yi ƙoƙari su sa ido a kan shi, su sanar da hukuma domin hukuma ta san halin da ake ciki, ta yi bincike ta tabbatar me yake faruwa a gurin. Da wannan nake cewa ku wato waɗanda suke lungu da saƙo a nan gurin ku kuka zama CCTV kyamara ta ma'aikata, domin ku ke gurin ku kuke ganin abin da yake faruwa a gurin don babu CCTV kyamara a wurin. Kenan ku ne CCTV kyamara na wannan gurin, kenan dukkanin abin da kuka ga ya wakana ku ne za ku je ku yi tattaki ko kuma ku kira ofishin 'yan sanda ko jandarmeri ko gard, wato ku sanar da su cewa ga abin da yake faruwa. Kenan ta wagga hanya ce tsaro zai tabbata 100% idan aka kama ma 'yan sanda, aka kama ma duk wani ma'aikaci da ke cikin ƙasar Nijar. Da wannan muke fatan cewa 'yan ƙasa za su ci gaba da ba da haɗin kai dangane da tabbatar da tsaro da zaman lafiya wato a ƙasarmu Nijar. A nan ɓangaren kuma za ku ji aiki na Douane, kamin da Douane suka yi na ƙarshen wannan shekarar, lissafin abin da suka fitar na kamin da suka yi na ƙarshen wannan shekara ta 2025. Wato za ku ji sun kama litir 258,335 wato na fetur na isansu kenan wanda suka kama. Wannan babbar sabga ta gabatar ma magabata jimlar sakamakon aikin da wannan gayya da ake ce ma tsaron kasa karo na biyu ta yi a cikin jihar da magaram. Gayya ce da magabatan kasa suka kirkiro a sahun gaba shugaban kasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki, tare da manufa ta yaƙi da fasa kwabri, fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma inganta maganar tsaro a cikin ƙasar mu. Babban manufa ita ce ta kyautata tsaro da kuma samar da kuɗi da za su shiga aljihu na gwamnati don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, kana da kare lahiyar al'umma da dukiyarta daga 'yanta da zamna tsaye. A lokacin da yake gabatar ma magabata wannan aikin na gayya, darakta na jihar na ma'aikatar duwanta da magaram Colonel Ahmadu Muhammad ya bayyana cewa a jilimce kayayyakin da aka kama sun hada da
mai na essence litir 258,835, gazol 55,365, mota 171, a daidaita 476, taba iri-iri, kartushi 18,712 da suka kama, karan taba miliyon 9,356 da sauran kartuna na barasa daban-daban, atamfofi, yadiddika da bazin da kayayyakin jiki da leshina da dara da gidan sange da diloli na barguna da kaziye na lemu 6,143 da kuma kayan abinci da shanu 118 da shakkuna 919 da mai na yin juye na ababen hawa da makamai da kayan samaye da sterling da magunguna da shisha da sauran miyagun kayayyaki. Dama da gwamnan jihar da magaram kanan masallaci Muhammad Sani ya yi amfani da ita don jinjina musu damtse da ba su karfin gwiwa ga jami'an tsaro baki daya. Darakto na Duwan na jihar da magaram da sauran ma'aikata na Duwan mun zo yau saboda kun zo ku gwada muna aiki da kuka yi a cikin wannan shekara da ta ƙare bisa kan wani kaman proje da ake ce ma tsaron ƙasa. Proje na tsaron ƙasa shine yana gwadi kishin ƙasa, saboda a cikin wannan aiki naku duka abin da ya kasance ba daidai ba in aka sayo shi cikin ƙasa kuna tsaida shi ku sa gwamnati a cikin hanyanta ko ku ba gwamnati hakinta. Lalle kun gwadi kuma wannan aiki kun yi shi a zuciya guda. Mun gani kun gwada muna duka abin da wannan aiki ya bada, sai mu ce kuma muna muku barka da wannan aiki da kuka yi, kuma ku ci gaba da aikin ku insha Allah. Kullum ku kai aikin ku a cikin hanya, a cikin doka, kuma gwamnati tana tare da ku, gwamnati za ta tsare ku yi aikin ku. Gwamnati ta ba ku yuka da nama saboda ku yi aikin ku kawo abin da ya kamata a can cikin asusun ƙasa, kuma kun yi shi a cikin hanya. Sannan ku a sunan manyan ƙasa, ina nuhi General Darme Abdurrahman Chani da Prime Minister, ina ƙara ba ku gaisuwa bisa kan wannan aiki da kuka yi. A ƙarshe mai girma gwamnan jihar da magaram ya yi amfani da wannan dama don yin kira ga al'umma na ta ci gaba da dafa ma jami'an tsaro a cikin ayyukansu na yau da kullum. To da wannan muke kira da Baba General Darme Abdurrahman Chani, shugaban ƙasa, da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen, da ku sani cewa gidajen mai a sauran jihohin Nijar wato sun yi karanci, sannan kuma man isansin da ake shigowa da shi ya fi na cikin ƙasa sauƙi. To da wannan muke kira a cikin namijin ƙoƙarin da kuke yi, mun san insha Allahu za ku kawo sauƙi dangane da isans wanda ake shigowa da shi, za ku kawo sauƙi ta yadda na ƙasa ma zai kai sauƙi ko kuma zai wanda ake shigowa da shi sauƙi domin sauƙa ma 'yan ƙasa. Muna kai kukanmu, sannan kuma muna kira ga shugabanni da su duba tono essence a ƙasarmu, amma kuma har yanzu wannan essence na waje wanda ake shigowa da shi ya fi na cikin ƙasa sauƙi. To da wato ga wannan damar muke kira dan Allah ga 'yan ƙasa, 'yan adaidaita ne, masu motoci ne, masu motuna ne, dukkanin wanda ya sayi abin hawa dan Allah da ya daure ya je ya daidai wani man ɗin shi domin guje ma wulaƙanci ko kuma domin guje ma kame da ake yi. Yanzu dukkanin abinka da aka kama, idan aka duba aka ga yana da takarda, dole za a saka ma abinka, sannan kuma duk lokacin da ka biyo ta wajen polis wato ɗan sanda kenan, ba ka da ɗarɗar ɗin ka biyo ta wurin shi, saboda ka san cewa mashin ɗinka yana da takardu, motarka tana da takardu, wato a daidaitaka tana da takardu. Kaga wannan samun kwanciyar hankali ne, ka kutsa duk inda kake ka nemi kuɗinka ba tare da hankalinka ya tashi ba, ba tare da kana ɗarɗar ɗin gamuwa da ɗan sanda ba. Sannan muna kira ga gwamnati don Allah a ƙara sauwaƙa deduwaniman domin 'yan ƙasa su samu sauƙi, kowa ya samu sauƙin yin deduwaniman ɗin dukkanin wani abin hawa da ya sayi. Da aka kama miliyan 9,350 da wani abu. Wato a nan muke kira ga dukkanin wato masu ta'amali da sigari, wiwi ne, menene, muna kira gare ku don Allah da a rinka ragewa ko ba komi domin lafiyar jikinka. Dukkanin waɗannan abubuwan da kuke ganin su, kayan maye da kuke ganin su, dukkan baturin da yake kera su a jikin kwalin ya rubuta ga abin da take haddasawa, ga illata. Kenan a matsayinka na mai hankali ɗan adam wanda Allah ya zuba ma hankali, ya kamata a ce ka yi tunani ka rinka ragewa a hankali har a kai a waye garin cewa ba ka masu kaga kana shan wannan abin. Ba don komi ba, saboda kiyaye lafiyarka. Su babu ruwansu, su ke kera maganinnika, kamfanin maganinnika su suke da su. Idan ka kamu da wata rashin lafiya,
gurinsu za ka je ka nemi magani. Kenan kaga a takaice kai duniyar rayuwarka su kake yi ma bida, su kake yi ma nema. Sun yi ma abin da zai cutar da lafiyarka, ka sha ya cutar da lafiyarka, sannan kuma sun kera ma maganin da za su yi treatment ɗinka akan wannan abin da ka sha. Kaga daga ƙarshe in ka lura su kake ma bida, sannan kuma rayuwarka ta dogara saman tsarin da suka azaka. In na cutarwa ne ka hau, in kuma na amfanarwa ne ka hau. To da wannan muke kira dan Allah a rinka ragewa har a kai a waye garin cewa ba ma ka so ka sha wannan abun, domin gobenka, domin goben ƙannanka masu tasowa, domin goben ƴaƴanka masu tasowa, domin goben matasa, domin matasa su ne ƙashin bayan arziki na ƙasa, sannan kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Idan aka ce matasa suna ta'ammali yana ci gaba a cikin matasa, to ta yaya za a yi mu yi tunanin cewa gobin Nijar za ta kasance hannun waɗanda za mu yi alfahari da su.